Maiduguri. Sokoto Maiduguri. Oya Sudende. Oya Sudende. Oya Sudende. Oya Sudende. Oya Maiduguri. Sokoto Maiduguri. Sokoto Maiduguri. Mun zama constable line. Ging. What? Guys, Yahoo boy, open this car. Let's take glass now. Sannu kuran kai dai. Kai, daga ganin ka kai dan Yahoo ne. Sauko daga motar nan nace ma. Ni ba Yahoo boy bane. Zan fasa maka da bindiga fa. Amma sauko daga motar nan. Me na gama daga ganin ka kai dan Yahoo ne. I'm not Yahoo boy, yalla bai. Dan Allah ka yi sauri saboda ina da meeting da cousin. Raso ga mun kai ba Yahoo boy bane. To na ji na yadda. Yanzu zaka tura kuɗi. Kai me kake receiving din su? Normally ta account ake tura mu ko kuma in zan tura ta account nake tura. Ta account kuma ba ta aza wani ko ta wallet? Aza ko me aza? To shikenan yanzu. Wasu kalan coins kake trading? Coins ai ba amfani da shi yanzu. Yanzu an riga an canja abubuwan duk takardu ne kudaden mu. Ban a cika amfani da coins ba. Wannan ba Yahoo boy bane. Amma barka da zan kama shi. Yanzu za mu sace ɗinka kafin ka wuce tunda mun gane kai ba Yahoo boy bane. Sacin kuma ya ranka ya daɗe? Es ko ba za mu sacin ɗinka matso. An tsaya mana. Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wannan awiwi ne. A'a. Wannan ba daga cikina ta fito ba. Gana ba daga cikin ka ta fito ba. Wallahi wannan ban san daga inda ta fito ba. Ba komai a jikina. Dan ni ko kudi ba na yawo da shi. Sai dai ko transfer sai dai nayi. Ciro wannan hulan. Babu komai a cikin aljuna yalla bai. Kai. Okay, kana musu da federal ɗin ta'ammalin 'yan sanda ne? Ba na shan komai labai, ba na shan komai wallahi tallahi kuma wannan ba nawa bane. Ban ma san daga inda ya fito ba. To za mu je can. Za mu ɗanyi wasu practicals da kai za mu gane ko ka bigu ko baka bugu ba. Ina za ku tafi da niyan labai? A'a ba ka ci ba a bige kike ba. Wallahi ba na shan komai. Esko ba? Yasa. Wannan criminal ne sai a bayan shi kai ya bugu. Mota ta fi labai. Motan kana nan mana mu je mana a can ne ai ba wani nisa. Mu je mana. Duka abubuwa kun sani yalla bai. Duka wannan cokalin. Kai nan ka sama ka da inda. Labai cokali ko ba abinci zan ci ba za ka ban cokali. An sa za mu gwada abu ne da kai kuma practical again. Zan sama wannan dutsen. A nan in ka sake guda ɗaya faɗi sunan ka RIP. Me na ce? RIP. To kirga mu wannan dutsen. Okay. Na ɗaya. Na biyu. Na uku. To in guda ɗaya faɗi sunan ka RIP. Za mu yi rawa tare da kai da wannan dutsen yanzu nan. Okay. Yawwa. Waje. Kauna ne cikin raina. Kauna na fito da kauna zana koma. Kauna na fito da kauna zana koma. Kauna na fito da kauna zana koma. Fito da kauna zana koma.
wallahi labai ina da appointment dan Allah dan annabi ina da appointment ku yi hakuri ku bani ita sauran guda ɗaya dan Allah ku guda ɗaya rage kan muna yin shi shikenan zaka wuce kai hakuri Allah bai guda ɗaya rage mu je mi guda ɗaya mu je mi guda ɗaya yanzu wannan shine na ƙarshe daga wannan shine na ƙarshe an so wannan bindiga ina ma bai kashi ba daga bashi bindiga yari kaga wannan abin da ke kan constable ladi na zaka harbe shi daidai in baka harbe shi daidai ba to zan yadda a caji kake oga har yi kuma oga wallahi tallahi tun da muka je waɗannan da yan fashin na wallahi kai na rawa yake wallahi oga ba zai iya ba oga kai wawa ne wallahi haka zamu je Sambisa da kai Maiduguri very stupid kana ji na wannan abin da ke kai na haka harba daidai Allah ure in dai ba harba abin da baka dore mishi da igiyan nan okay sa ka dore mishi da igiyan nan nace oga ga dakka oga ga wallahi la da ka mu oga ga wani wana dan buru